Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu albarka masu kallon wannan tasha ta mu ta Africa TV 3, muna yi Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya sake haɗa mu a cikin sabon shiri a cikin wannan shiri na Africa TV 3, wanda idan Allah ya so ya reda a cikin wannan sabon shiri mai take kafin shan ruwa za mu tattauna da malaminmu da kuma bakonmu a cikin wannan shiri shine Malam Usman. Malam Usman, muna maka marhaba da zuwa cikin wannan shiri. Malam Adam, assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullah. So da haka yan uwa masu kallon wannan tasha mai albarka, kamar yadda wannan shirin zai rinka zo mana ko da yaushe idan Allah ya so ya da a cikin wannan wata mai falala, wannan wata mai daraja shine watan azumin Ramadan, wanda muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu daga cikin waɗanda za a gafarta musu zunubansu, kuma za su haɗu da dukkan wani falala da daraja da kuma wasu abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya tanada mu bayansa a cikin wannan wata mai falala. Allah ya haɗa mu da su da mu da ku masu kallon wannan tasha da sauran musulmai baki ɗaya. Ba tare da mun tsawaita ba, Malam Usman Abubakar, kamar da muka faɗa a wannan shiri, in Allah ya so da za mu fara tattauna abubuwan da suka shafi musulmi a cikin wannan wata mai girma. To in Allah ya so da kafin dai mu fara magana, tun da yau shine farkon wannan ini na watan Ramadan, sannan kuma gashi duk 'yan uwa kuma ce da ke cikin kasashen Afirka da sauransu yanzu ana dab da shan ruwa. To kuma gaskiya wannan wuni ne kuma wanda ya kamata shi musulmi ya san cewa hakika ini ne wanda Allah subhanahu ta'ala ya mishi falala, kuma shi karan kansa wani ni'ima ne da Allah subhanahu ta'ala ya yi masa da kan cewa ya samu kansa har ma ya zama to cikin wanda suka fara azumta wannan wata, yanzu an samu kwana ɗaya kenan. To amma muna so mu dan tunatar da 'yan uwa musulmai dangane da kaɗan daga cikin falalolin wannan watan da muke a ciki na azumin Ramadan. Na'am. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Malam Adam, kamar yadda ka yi matashiya dangane da abin da ya shafi ainihin falalar wannan wata na azumin watan Ramadan, kamar yadda kowa ya sani wannan wata ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓe shi a cikin watanni 12 da Allah ya ambace su cikin alkur'ani. Inna iddata shuhura inda Allah 12 shahran fi kitabillah. Ya zaɓi ainihin watan Ramadan ya zanto cewa wata ne da ya keɓe shi da za a yi wata ibada ta daban a cikin shi. Wannan kawai yana gwada maka falalan ainihin na wannan wata. Idan muka koma cikin alkur'ani za mu ji yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya batu dangane da farlanta mana wannan ibada na yin azumi a wannan wata mai alfarma. Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku inda kuka yi imani, lalle an farlanta, an wajabta muku azumtan wannan ainihin wata kamar yadda aka farlantawa al'ummai da suka kasance a gabaninku. Wannan yake gwada mana idan ka kalli sauran watannin gaba daya, za ka ga babu wani wata da aka keɓance shi da ibada tun daga farkon shi har ƙarshen shi sai wannan wata watan Ramadan. Idan muka lura da kyau za mu gane cewa lallai wannan wata yana da falala wani na daban a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Baka cewa sauran watannin ba su da falala, a'a, shi suna da falala irin tasu, sai dai shi Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance wannan da wannan ibada mai falala. Kuma kakan iya gane falalar ibadar da ake yi a cikin wannan wata mai alfarma ta yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a cikin hadisinsa, yake cewa ainihin alhasanatu bi ashri amsalha ila 700 da'ifin. Ma'ana sikelin ma'aunin lada shine idan mutum ya yi aiki ɗaya a bashi lada 10, akan riɓanya masa har zuwa 700. Har zuwa 700. Amma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a'a, banda azumi, ce illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bihi. Azumi ne kawai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓe, ce wannan nashi ne. Ma'ana sauran ibadu duka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce na bawa ne, amma kuma azumi sai Allah ya danganta shi zuwa gare shi, ce shi zai biya shi ainihin saboda me. Wasu malamai suna gwada cewa
saboda abin da azumi ya kunsa a ciki na haƙuri. Haƙuri da yake cikin azumi, domin idan ka kalli azumi gaba ɗayan shi daga farkon shi har ƙarshen shi zaka samu wasu abubuwa ne da halal ne aka halalta wa mutum ya yi, amma a lokacin azumi sai aka ce ya bari. Cin abinci kaga halal ne, shan ruwa halal ne, zakkewa iyali halal ne, amma kuma a watan azumi sai Allah subhanahu wataala ya jarrabe mu ya ce duka mu kyale wa'annan abubuwa saboda me ya ga haƙurin mu. Shi ko mai haƙuri Allah subhanahu wataala ya faɗa inna yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. To wannan idan ka kalla da kyau zaka gane cewa a wannan wata yana da wata falala ta daban ba kamar sauran watannin ba. Shi sa annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tashi shi ma sai magana yake cewa idza dakhala ramadan, ma'ana idan watan ramadan ya shigo aka ce yau ɗaya ga wata kamar yadda muke a yanzu, ɗaya ga watan ramadan, to abin da yake faruwa shine futihat abwabus sama, wata riwayar futihat abwabul janna, ana buɗe ƙofofin sama ko kuma ana buɗe ƙofofin aljanna. wa ghulliqat abwabun nar, ana kuma rufe ainihin ƙofofin gidan wuta. wa sulsilati shayatin, wata riwayan wa suffidat ash-shayatin. Wannan hadisin Bukhari da Muslim ainihin sun rawaice shi. Idan ka lura banda wannan wata a cikin watannin nan guda 12 babu watan da ake masa irin wannan falalan a ce an buɗe ƙofofin gidan aljanna, sannan kuma an rufe ƙofofin gidan wuta, sannan shaidanu da suke ainihin kawo ma mutane wasu wasi suke ingiza su wurin aikata abubuwa na asha, Allah subhanahu wa ta'ala ya sarkance su a cikin bari. To in banda watan azumi babu wani wata da yake samun irin wannan falala. Shi sa lallai ga ɗan adam idan har ya samu kanshi a irin wannan wata babu wani abu da zai yi da ya wuce gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ka lura magabata sun kasance ainihin suna tattalin wannan watan tun wata 6 kafin shi, ma'ana tun kafin wata 6 za su yi kokari suna tattalin wannan watan, suna Allah ya kai mu, zaman suna yi tafata Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna musu ganin wannan wata ya zama tuna, saboda ma'ana tun a lokacin suna jin cewa Allah ya kai su wannan lokacin saboda su shirya su sanin falalar da ake ciki, yawwa sanin falalar da yake ciki. Sannan kuma bayan in watan ya kare shi ma kuma za su yi ta kokarin abubuwan da suka koya a cikin watan suna ta aikata shi har wata 6 baya. Ma'ana idan ka lura wata 6 kafin azumi suna ɗaukin zuwan azumi, wata 6 bayan azumi kuma suna ta alhini suna tuna azumi. Kaga duka dai ya zama to shekarar duka cikin ibada ne ba a yanke ba, a cikin ibada ne ana babu yankewa. Yana malam kamar yadda kai bayani dangane da wannan azumi da falalar da Allah subhanahu wataala ya yi masa na cewa a cikin Allah subhanahu wataala ake buɗe kofofin aljanna kuma a rufe na wuta, sannan kuma duk wasu shaidanu za a zama tun an rike su da sauransu ba za su to wani zai iya ce kamar yanzu duk da cewa an san wannan abun yana faruwa a cikin azumi ana samun wasu abubuwa da suka zama to na sabon Allah subhanahu wataala, to su wa'annan zamu ce kamar su dama shaidanun da aka ce za a rufe duka kamar manya-manyan ne aka rufe ogannin daga cikinsu ko dukkanin shaidanu ne, su wa'annan sai mu kira su shaidanun mutane. To lallai dai wannan tambayar da kai malam ta zo daidai da wani karatu da na yi haka lokacin wani mai ainihin sharhin wannan hadisin ya yi magana yake cewa ya taba ganin wani yana khutba sai an bato wannan hadisin da ya zo daidai kan wurin wasu fidati shayatun ko kuma wasu silsilati shayatun ya ce wannan yani bai dace ba da al'amarin abin da muke gani yau da kullum, domin muna gani a watan azumi wasu abubuwa suna faruwa na asha, wasu abubuwa na zunubai, kenan wannan kalmar kamar mawdu'a ce ba ta cikin hadisin. Shi abin da yake gani kamar an yi ƙari a hadisin, kamar ƙari aka yi hadisin. Bayan kuma wannan hadisi ne ingantacce daga Imam Bukhari ya rawaice shi, Imam Muslim shi ma ya rawaice shi. Abinda yawanci ya kamata mu sa hankali a nan wurin shine akwai wasu abubuwa ne waɗanda suke ghaibiyat. Gaibu ne Allah subhanahu wa ta'ala shi yake bar ma kanshi ainihin sanin yadda abubuwan suke. Mu me namu shine ainihin mu yi imani da shi yadda ya zo. Yawanci idan muka lura wa'yansu mutane sukan fada cikin kuskure, cikin ainihin barin nassoshi na alkur'ani ko hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam idan suka ga abin kamar yayi karo da hankalinsu. Kaga wannan da ya gwada ainihin abin da yake faruwa a zahiri
ya kalli hadisin sai ce kai ba zai ba haka bane, ce ba zai taɓa tunda shi ya buga abin da hankalinsa ya auna abin, ya auna abin sai ya ga ba zai ba. kuma wannan yana kaiwa zuwa ga wani abu da yake faruwa duk da cewa ba a maudu'in wannan bane, amma akwai wasu mutane waɗanda mulhidai ne, abin da ya kai su ilhadi cewa babu Allah su ne ake ce musu mu'dilatu shar. Su mushkilar hikimar Allah cikin wasu abubuwa za su ce to idan akwai Allah misali me yasa tsunami disaster ya auku, mutane kusan dubbai suka rasu, irin mutanen da masu suke duk komai kusan ɗabi'a ke wannan abu sai su nuna babu yawa sai su ga kai in dai da Allah to ma wazifatuhu, me wazifar Allah yana kallo irin wa'annan shirrukan suna faruwa. To kaga irin wannan idan mutum yana gwara wasu abubuwan wasu nassoshi da hankalin shi to zai kore nassoshin. Kenan wannan hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa ainihin ana kame shaidanu, kuma idan mutum ya duba da kyau abubuwa da ake yi na asha a lokacin azumi suna raguwa kusan 60%. kusan suna kai 80 ma ko fiye da haka suna raguwa. Domin ba na katse kamala za ka samu cewa wasu gidajen da ake ruwan disco da sauransu za ga duk mafi yawancin za su tsaye da wannan abin, za ga za su muna cikin watan azumi kuma sauran gidajen rediyo masu sa wani kiɗe-kiɗe da sauransu a tsawon azumi duka ba za a samu. To kaga wannan duk misdaƙan da maganar annabi sallallahu alaihi wasallam ne da ya maganar sufi da tishatin dama su ne suke sa mutum ya yi ta aikin asha. Wannan kuma baya kore cewa kila a ga wani abu da ake kallon shi ainihin shedana ne ko shedanci ne ya faru, amma dai alal umum fil jumla wannan hadisin ainihin yana tabbakuwa idan mutum ya zauna ya kalla da kyau abin da suke faruwa. To malam yanzu dangane da kaman yau muna ini na farko cikin wannan wata na Ramadan, yanzu dukkanin musulmai duk inda suke a cikin duniya kowa yanzu yana cikin murna samun kansa da yi a cikin wannan wata na azumin Ramadan, kuma gashi yau ma an yi ini ɗaya nan ba da shi ma za a fara shan ruwa na kwana ɗaya na watan azumin Ramadan. Kamar misali mi za mu iya ce mai su an uwa masu kallon mu dangane da babban hadafi na ko da ma kun karanta wannan aya a ƙarshen aya akwai wannan Allah subhanahu wataala ya faɗe shi da ya kamata shi musulmi ya samu wannan guzuri a cikin wannan watan da ya samu kanshi a ciki. Asali shi watan azumi ya kamata mutum ya ɗauke shi kamar wata warshat amal ya shiga. Na ce warshat amal ina nufin kamar a hausance bita ko kuma semina. Mutum zai shiga wani semina ne na wani karatu na dan wani don gyara alakarsa da Allah subhanahu wataala. Duk abin da mutum zai yi a watan azumi fata shine halin da ya dauka a cikin watan azumi ya miƙe da shi har rayuwarsa. Ma'ana ya shiga kila wasu abubuwa yana yi na ashe kafin a fara azumi, amma ana shiga azumi sai ya ga cewa a'a wannan wata ne mai alfarma, wata ne da ya dace in ba wa Allah subhanahu wata'ala dama in bauta wa Allah sosai. To wannan bautar, wannan abin da ya ji a ransa kamar training ne ake buƙatar ya wa kanshi na tsawon wata ɗaya, wanda wannan training din zai iya gadar masa da wata falala, Allah subhanahu wata'ala ya kankare masa zunubansa gaba ɗaya, wanda kuma ana buƙatar wannan abin hikimar shine ya sa wannan darasin da ya ɗauka a cikin watan ya sa shi har ƙarshen rayuwarsa. To kaga wannan idan har Allah ya sa mutum ya samu dama ya aikata abubuwa na alkhairi a cikin watan azumi, kuma Allah ya datar da shi bayan fita daga watan azumi ya ci gaba da ayyukan alkhairi, to kaga wannan ba karamin alkhairi bane a ce mutum ya samu kanshi a irin wannan, shine ya ribata da asalin watan azumi. Watan azumi ba a cewa kawai mutum mu ɗauke shi kamar wani idi. Menene idi? Ya zo zai wuce zai sake zuwa zai shi kenan ba yawwa. A'a, ya zanto wata makaranta ce muka shiga wacce za mu gyara halayenmu zuwa ƙarshen watan, wanda kuma in mun fita darussan da muka ɗauka a watan azumin mu ci gaba da yin shi har zuwa ƙarshen rayuwarmu. To da fata Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon yin wa'annan abubuwan da kuka faɗa mana na darussa da kuma ƙarin imani da kuma dagewa da ɗorewa akan ibada, ko da Allah ya nuna mana ƙarshen wannan wata. Ana nuna mana lokaci yayi, kuma masu kallon mu da saurare su ma suna so yanzu su je su sha ruwa rana ini na farko na wannan wata na Ramadan. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sakin ka muku da alkhairi dangane da wannan tunatarwa da kuka yi a wannan ini namu na watan Ramadan.
'yan uwa masu kallon mu da saurare a cikin wannan tasha mai albarka, tashar mu na Africa TV 3, a nan ne za mu tsaya mu dakata, za mu je mu sha ruwa ga baki daya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya karba mana azumin da muka wannan wuni, kuma ya ba mu yin kokarin azumtan sauran kwanuka da suka yi saura na watan Ramadan, kuma ya karba mana ayyukanmu na lada a ciki, ya gafarta mana zunubanmu da mulku baki daya. A nan za mu dakata. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.